Barka da zuwa sashin gidan TV na Al Hussein Records TV, wato mazababbakar fassara. Mazababbaka. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin shirye-shiryen gidan TV na Al Hussein Records TV. A yau za mu kawo muku bayanai game da jerin jaruman barkwanci waɗanda suka rasu a India. Kafin nan, danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Al Hussein Records TV. Mazababbaka. Na ɗaya akwai Benu Madhav. Ya fito a cikin wani fim mai suna Mas, amma bai samu wani suna wanda masoya fassarar kallon fina-finan inda za su kira shi da shi ba. Sai a cikin fim ɗin Munna na Jarumi Farabas. Daga nan ne ya samo suna Chokali. Tun a shekarar 2016 zuwa shekarar 2017 aka fara cewa baya da lafiya, amma ya musanta da cewa lafiyarsa ƙalau. A cikin shekara ta 2018 ya bayyana cewa ya dakatar da yin fim, zai hambaɗa a cikin harkar siyasa. Sai dai kuma kafin haka ta faru ne, hantarsa da kuma ƙodarsa suka lalace. Hakan ne ta sa ma aka garzaya da shi asibiti, inda a can ne ya mutu. Benu Madhav ya mutu ne a ranar 25 ga watan 9 na shekarar 2019. Wannan babban jarumin barkwanci ya kafta fina-finai da yawa masu armashi da yawa, amma sai dai kamfanin Al Hussein Records bai fassara masa fim ko guda ɗaya ba. Na biyu kuma shine MS Narayana, amma cikakken sunansa shine mai labarafu Surya Narayana, amma ana gajarta sunan a ce da shi MS Narayana, amma makallata fassara sun fi kiransa da kwarkwar sinu. Wannan jarumi ya kasance ko a zahiri yana yawan kwalbewa, wato da ɗabi'arsa a fim ta shahuwa har a zahiri ma haka yake. MS Narayana lokacin da ya ji cewa abokinsa Pramanandam ya shiga kundin jarumta na duniya, wato Guinness World Record, saboda ya fito a fina-finai 750 a cikin shekaru 21. To daga nan ne fa shi ma ya alƙawarin muddin cewa yana raye sai ya karya wannan record din. Ya duƙufa wajen yin fina-finai inda har ya samu damar fitowa a cikin fina-finai 750 a cikin shekaru 17 kacal. Ya cika burin nasa ne a cikin shekara ta 2014. Ana tsammanin fim ɗin Allu Arjun mai suna Rasguram, wanda aka fassara a Hausa da sunan Ɗan Rigima, shine cikwacen fim ɗinsa na 750 din. Ya samu damar shiga Guinness World Records, amma bai samu damar karɓar kyautar ba. Shan barasa ya lalata masa hanta, ya kuma mutu a ranar 25 a watan 1 a shekara ta 2015. Shi ma wannan jarumi ya taka muhimmiyar rawa a fina-finai kala daban-daban da kuma bada nishaɗi. Sai dai kamfanin Al Hussein Records sun taɓa fassara masa fim sau ɗaya na Jarumi Bije mai suna Fiya Fiya, wanda ya fita a ƙarƙashin kasuwancin Ahmad JSD Investment. Na uku, Jafar Cash Ready ya ƙware wajen fitowa a minista ko kuma ya fito a kawo. Wani lokacin har ɗan daba yakan fitowa. Ya fito a minista a cikin fim mai suna Shadow, wanda aka fassara shi da suna Inuwa. Haka kuma ya taka rawa a matsayin ɗan daba a cikin fim ɗin Mara Tabbas, amma kuma ya samu sunan kawo Babuji ne a cikin fim ɗin Mashaƙi. Lokaci ɗaya game da mummunan bugawar zuciya, ya mutu a ranar 8 ga watan 9 na shekarar 2020 a gidansa. Ga masu kallon fina-finai sun san irin rawar da wannan babban jarumi ya taka. Sai dai a cikin fina-finansa gabaki ɗaya sau ɗaya kamfanin Al Hussein Records suka taɓa fassara masa wani fim mai suna Fallasa na Jarumi NCR, wanda Dinibo Investment suka yi kasuwancinsa. Na biyar, Bibek ko kuma mai zuwa neman jarabawa aiki har sau biyar a cikin fim ɗin Makawanso, fim ɗin Bije Talafati wanda aka fassara da Hausa. Ƙwarai shine da yallaɓai Bijindar na cikin fim ɗin Namijin Zaki. Ya fito a cikin fim ɗin Namijin Zaki a matsayin yallaɓai Bijindar, amma shin ko kun san a dukkanin fina-finansa babu wanda ya kafta mafi ƙayatarwa sama da shi wannan fim ɗin na Makawanso na Jarumi Bije Talafati? Ya taka zuwa jarabawan neman aiki ne kawai. A wannan watan da muke ciki na Afrilun shekarar 2021, ya ja karɓi maganin rigakafin COVID-19 ya sha, amma kuma a sha shi daga watan Afrilu ne. Aka garzaya da shi asibiti, inda aka sa shi a ɗakin ICU. Ya samu matsalar numfashi da kuma zafin ƙirji. Bayan ya mutu, mutane na ta cewa ai maganin COVID-19 da ya sha shi ne ya sanadiyar mutuwarsa. Amma dai asibitin sun ƙaryata hakan. Koma dai yaya Bibek ya mutu 14 ga watan Afrilu a shekarar 2021. Ku ci gaba da kasancewa da sashin gidan TV na Al Hussein Records TV domin samun bayanai da ɗumuɗuminsu. Mun gode. Al Hussein Records TV, ta ku ci. Mun gode da ziyartar shafinmu na Al Hussein Records TV.